Set, run, pick up. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a fadin duniya gabaki daya. A yau wato za ku gamu dama dai muna cikin jihar Sokoto. A yau gani ga Jamilu mai damban gargajiya, tashar damban gargajiya, gani ni Musbawo Kano, ga kuma jama'a shi damba Kano mai African Dambe News. A wannan lokaci yanzu insha Allah rabbi za ku saurari tattaunawa da babban bakon mu wato Bigi wato jihar Sokoto. Bigi barkanka da shigowa cikin wannan tattaunawa ta mu da zami da kai. Barka ka dai Malam Musbawo. To Bigi da yawa dai kowa ya riga ya san ka, ya san waye Bigi, kuma ya san Bigi a bangaren da yake, amma wasu za su ce ai muna tunanin dai Bigi mun ganshi a jihar Sokoto, ko kuma za mu ce Bigi a wancan bangaren yake, ana tunanin jihar Sokoto duk inda aka dita za a ce ai wancan bangaren ne, amma muna so ka yi wa masu saurari wai kai kudi kake ko Guramada ko Jamus. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a duniya gabaki daya, ina yi muku fatan alheri. Wato Musbawo sunana ni dai ai ka san to ya zama dole in fada da kaina, amma dai ai duk wanda ya gani ya san ko waye. Sunana Jabir Sada, amma harkar dambe ana kira na Bigi Sokoto. Ni supporter ne na bangaren Guramada, kuma sarkin yakin chairman na Guramada Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, uban Amir da Amira. Gaskiya ne. To za a ga cewa jihar Sokoto gari ne na jamawa, ya ake kuma kai ka tsinci kanka a Guramada? To gaskiya fi sabilillah, yanda na tsinci kaina Guramada, wato tun ina dan karami na tashi ina son dambe. To kuma yawanci mutanen da nake mu'amala da su ɗan Guramada ne. Wato ni ina ganin tun ina dan cinjiri nake kallon dambe, tun lokacin su sani ɗan Guramada, su madigayi shagon ɗan gero, madigayi bagon dutsen mari, a lokacin do su dai suka ja ra'ayina gaskiya na zama ɗan Guramada. To ka zama Guramada kana yankin Sokoto. Na'am. Kuma da yawa an ga kuna da jama'a a Sokoto, kamar a ce a ɗauko mamman ramadan san inna. Na'am. A da ka taɓa ra'ayinsu ne ko kuma kawai kai tun da ka taso a Guramada? Wallahi ni tun da na taso Musbawo a Guramada ne tashi. Wallahi tun da na tashi Guramada ne ki ban taɓa zuwa wani wuri na. Muka shan kunu mu sha ga ciki Musbawo. Ya rage mu sa aljihu. To gashi mun shiga jihar Sokoto, kuma mun ji labarin cewa hakikanin gaskiya kuna da wani shahararren wai biki wanda za ku yi. Amma dai wannan biki naku daidai da ina ji da yawa wasu a duniya ba su ji ba, amma ba za mu ce ko mai Bigi zai ce? Ai biki in ka ji biki ɗaya kenan. Wato a gaskiya za mu yi daman a duk ƙarshen shekara muna taro na ƙara zumunci da juna a matsayinmu na uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan kuma ya zo da bambanci wanda ya zo za a yi naɗi na jimbiyar Guramada ta Afirka baki ɗaya, Hajiya Madina, mace mai kamar maza. To kaga wannan biki gaskiya ya bambanta da wanda muka saba yi duk shekara. An ƙara samun wani farin ciki da za a zo a taya mu da shi. Duk da dai akwai 'yan abubuwa da suke ta faruwa, ban so yi magana ba, amma dai ɗazu ina kallon YouTube na ga Dogo mai Takwasara da wannan suna magana, yana maganan cewa an same shi Ajo, an kira shi, shi ba zai jaya Ajo ba sai in an ba shi kuɗi. To abu dai na ɗaya, Dogo ko da Ajo ko da wata lalura ko babu Ajo, Guramada masu yi ma alheri ne. Sannan kuma ina son ka sani a duniya baka da waɗanda suka kai supporters na Guramada. Yau Dogo a tunanina ka san ko ni waye, na san gidan ku ba inda ban sani ba naku. Me ya kawo haka soyayya ce? To bai kamata a ce saboda abun duniya ba ka zo ka nemi ka ɓata da uwayen gidanka. Abun nan na duniya mai ƙarewa ne. Yau abun kunya ne a ce za a yi taro na Guramada, wai har kai ka fito kana cewa wai idan ba an baka kuɗi ba, ko wani ya kira ka ya ce ka jaye,
ya biya ma da bukatar ka ba ba za ka ja ajin ka ba da kai da ba da kai ba sai an yi bikin nan to biki baka tunanin cewa shi dogo ko baku sanar da shi da wuri ba da wannan ajo nasa da aka sa ko kuma baku san irin kullun da aka yi masa alƙawari za a bashi a wannan ajo ba nasa wanda aka sa masa yake sa ran in ya bar wannan ajo nasa zai rasa wannan kulli ko kuma baku ce masa ga wani kullun ba yazo ya karba shi yasa ya fito wannan magana musbahu gano ai mu ba wai sai mun ce mishi gashi ba ya sani mun saba da wannan da ba da wannan ba an yi mishi ajo a Kano kungiyar gurmada mun hada kudi an danka alaj shi wanda ma yaje kai kudin shine mai tsawartawa alkali na gurmada Alhaji Usman Osho shi ya tashi tun daga birnin Kebbi ta Kanas ta Kano yaje har yaje har Kano ya kai mishi alheri da gurmada suka hada wannan tambaya yi ba tambaya yi ba ajo ne za a yi mishi ba dole bane ba kuma mu yi mishi amma saboda soyayya yana namu muka yi mishi so ba sai mun ce mishi za mu yi mishi ba ya san mu masu yi mishi ne kawai dai abu ne wanda ka san shi ita rayuwa mutane mancewa suke yi da abubuwa shine kawai so amma Allah na tuba wannan taro da za mu yi da shi da ba da shi ba wallahi sai an yi ba abin da zai tare to kuma inda kun riga kun saba gurmada dai an ga ƴaƴanku ne kuma yaranku ne wanda duka da yawa ana ganin wannan kyaututtuka da kuke yi ko kai wannan gari ko kai wannan gari wannan mun san mu za ta hana shi ma din duk da haka akai masa ba to to ka san musbahu yau duk wanda ka nuna ma kai ka isa gare shi ya nuna ma baka isa ba to me amfani ya mishi abu babu ya ga ya isan makan shi a batta haka ko ba kwa ganin cewa shi an ce wai haihuwa ce aka yi ita kuma haihuwa kamar ba sa rana aka yi ba wannan haihuwa zuwa ta yi abin da ya zo da wanda aka sa rana ya bigi zai kallo na wallahi musbahu ni ina da tabbaci wallahi do a gurmada wallahi akwai wanda yau ko yanzu aka ce in ba a yanka rago ba za a yi suna ba ko dan nan zai koma wa Allah wallahi a gurmada akwai mutum guda ɗaya ɗaya sun yi mutum 20 wa'anda suna iya sai mu dogo rago wallahi babu ma wanda ya sani ta karkashin ƙasa za su iya sai mishi rago to amma wannan abin da ya yi kai Allah da ya kyauta so dai ku ce wannan suna ya daga shi kenan wannan ta rage gare shi musbahu wannan ya rage nashi a wato akwai kuma wani abu ma da mutane ba su gane ba musbahu wato irin wannan abu wani wurin ban ganin lehin dogo shi yasa kullun mai gidana Alhaji Yahaya yana yawan kira akan kungiyoyi ko yau na ga hirar shi akan hadin kan kungiyoyi wanda mu supporters misali da Kudu da Jamus in ka ga mu a wuri daya ba za ka ce ma wa'annan wannan kudu bane wannan jawo saboda duk uwa daya uba daya muke to mu ma muna sha'awar kungiyoyi su koma irin haka to wato shi dogo ni na san ba karamin yin kanshi bane sashi akai kana ganin kuma sashi akai kwarai da gaske wannan kamar wake ne sashi ban kwarewa ya sashi kwarai kuwa yace kamar biya to tsaya musbahu aboki na Aminu na dan auta kowa duniya ta gani ban kwarewa ya je har Katsina wurin shi wurin damben sada zumunci a wannan satin ya kamata a yi shi Aminu ya je Maraba na yi waya da Aminu na ce mishi Aminu ka san taron mu kaza kaza Aminu ya ce to wallahi a kanka a wato cewa ni babu abin da bazan iya yi ba ya kira bambarewa ya ce mishi to wannan zuwa da zan yi wallahi Aminu na ya kira ni kuma ni bazan iya saba mishi ba don haka dan Allah kai hakuri a daga wannan zuwa nawa sai bayan taron gurmada to kawai kwatsam sai muka ji kuma ya samu dogo ajo to wanda aka kira aka ce maka an za a zo wurinka taro aka ce maka an daga saboda dalilin taron gurmada to kuma in kai mai hankali ne sai ka zo kuma ka doko dan gurmada ka ce ka sa mishi ajo rana to wai bigi bakin ciki ne ba ka ganin cewa kamar shi taimaka wa yaron ku yayin wanda ya ci a ce ku ne ma za ku yi masa godiya da wannan abu da yayi musbahu taimaka kare bari
ai to Allah na tuwo mu ba mun ganshi ba a yanar gizo yana bacin dogon eh ai ai shi yanzu dai godiya zaka fada masa da wallahi bazan mai godiya ba saboda yi maku ya kyautatawa dan ku ya sa masa ajo matarsa ta yi to shi dai dan barewa gani yake ya muna bakin ciki kuma shi bai isa ba ya gyara muku dai wallahi bakin ciki ne to mun ga ba dan ku bai dauko ya sa wa ajo kuma kudi zai sa lokacin da uwayen na dan dan suke buki kuma a sa ma da buki ina aka taba haka to ai an ga uwa tana hakura ta ba da abu ita ta hakura idan dan ya bukaci hakan sai dan ya bukata to da ya ce ya isan ma kanshi to shikenan muna so kuma ka yi mutane bayani akan yanayin wanda yanayin wanda bikin zai kasance tunda mu koma wannan magana a gaskiya ina gayyata al'ummar duniya gabaki daya ina yi musu albishir muna tafe daidai insha Allah za mu zo kuma mun tanadi kayatarwa ta harkar dambe da kuma mu'amala ta yau da kullum muna gayyata kowa muna gayyata da Guramada da Jamus da Kudu kowa muna gayyata ya zo ya ga nan ya ba idan shi abinci wannan taro ne wanda ba a taba yin irin shi ba taro ne wanda muke yi daman duk ƙarshen shekara da kuma yazo ya hadu da karamawa ta Hajiya Madina mace mai kamar maza Hajiya Madina ta Niger a wata magana ma na tuna naji dogo ya ce wai akan wata wadda ba ƴan Najeriya ba to ina jan hankalin dogo da Najeriya da Niger uwa ɗaya muke uba ɗaya ba mu da bambanci Hajiya Madina ya uwan mu ce jinin mu ce kuma mun anshe ta hannu biyu biyu babu wani bambanci babu wani side ina yi mishi wannan kira ya janye kalaman shi akan magana wai ƴan Niger da Niger da Najeriya uwa ɗaya muke uwa ɗaya gaskiya to bari in shiga bakin ka jama'a a wannan duba da cewa mun ji kai gayyata na'am kuma gayyata ta su ku iyayen biki wanda kuka shirya na'am kuma ga wani babban biki can an shirya don ku mun ji kai gayyata akan wannan biki ba shi kuma ka san Musbahu hudda wadda kake da hannu tsundum kake magana akan ta ni bane da wata magana akan wannan ba zan ce komai ba sai dai ke shiru sai dai in shiru ina musu fata alheri to to shikenan ma Jamilu me zaka ce a ƙarshe to ni abin da nake son sani ko kuma shaida ma ƴan kallo na'am game da yadda kuce game da wannan biki wanda ake yi na Guramada na'am instead ku yi farin ciki sai gashi kuma kun dawo kuna complain akan abubuwan da wallahi ba mu complain wallahi tallahi da su da ba da su ba taro insha Allah sai mun yi kuma abinda suke ba su son abinda yadda suke son su ga an yi wallahi Allah zai bari ba wallahi Allah ba zai taɓa bari ba wallahi ta amana ba ta tasiri amma mu zuba ido mu gani to wannan magana wato ke zato ne kuke yi koko ta tabbata zahiri mun tabbatar don ya fito har a YouTube yayi magana shi dogon ya fito yayi magana na saurari hira ya ce yana magana idan ba mu bashi kuɗi ba shi ba zai jaye ajin shi ba to mun ina kira ga shi dogo kada ya jaye ajin nan ya bar shi ba mu ma buƙatar ya jaye to kuma kuna tsanan sanya shi akai a sanya shi akai mana inda mai gidan damben nan da ya sa mishi ajo akwai takwaran shi da shi mai gidan damben ya zo ka tsina wurin shi wanda ya kamata ya mayar mai da buki amma na yi magana da shi saboda taron nan namu ya kira shi ya ce ya daga bukin nan don ba zai iya saba mun ba kuma ya dawo ya ce ya sa ma dandan mu ajo to akwai question mark to shi wannan dan naku ko agola ne na ga kai wallahi ba kuma mun na an sa ma biki wallahi ba agola bane amma dai yana so ya mai da kanshi agola yana dai so ya mai da kanshi ko ana son a sa ya mai da kanshi a to zan shi ita uwa dai mun san ko yadda ta take ni da yake to wannan daka wallahi na zanin nan ya yage ma ya hwado kasa to a cikin lamarin da sauraron mu kana jin mu da biki a wannan lokaci muka ta Allah ya tattauna wa mu na biyo mu kuma Allah da za ku ji mu da ita mai gayya mai aiki wato Hajiya Madina ita ma dan mace mai kamar maza ba eh mace mai kamar maza dai da ta zo jiya Sokoto to zan dan mika sakon gaisuwa ga iyayen gidan mu na farko baba professor ka oje
ina maka fata alheri Alhaji Sani Birnin Kabi Alhaji Usman Osho Alkali uba na kuma mai gida na Alhaji Yahaya Bid Yusuf Kach Ankari da sauran iyayen gidanmu ina muku fata alheri da haka zan ce muku assalamu alaikum to mun gode assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci wato dai har yanzu muna fegen Guramada kuma muna tare da manyan supporter na Guramada wato da farko muna tare da wa kenan a wannan lokaci Hajjia Hafsat ta Madina to Hajjia Hafsat ta Madina mun ji an ce kina da gagarumin biki wanda za a yi miki wato a garin Abuja wannan shiri aka yi a gurin wannan biki muna so ki danyo masu saurare bayani to assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ina gaida kowa da kowa ina mukuwa fata alkhairi sunana dai Hajjia Hafsat ta Madina in Nigeria suka lakamin ta Madina kowa yana kira na ta Madina in ba ce ta Madina ma wasu ba su ganewa ni dai in Nigeria ce na rade cika harka dai dambe ina supporting kan Guramada to to ko me ji hankalin ki ke supporting kan Guramada saboda Guramada jarumai ne musu ba wakana gaskiya jarumta su cikin Guramada to ai mun ga cewa da yawa wani lokacin kamar inda ake fada ake cewa ana ba ku wahala jamus in sun sa ku a gaba kamar misali a ce mu da muke kusa-kusa a jihar Kano mun san akwai wakili yake kamar a ce sanata tawa a jihar Kano wanda ita ma mun ga cewa sanata saboda irin wuya da Guramada suka ringa dan sha wani zuwan har kwano ta fasa ta fita ta baya wannan dai sharing ka ne to me zaki ce da wannan musawa kan wannan sharing kan ai tawa ai tawa ba zata gudu ba saboda wani Guramada sun sha wahala ko kuma Guramada ba su shan wahala Guramada sai dai su ba da wahala awa ba su shan wahala sai dai su ba da wahala Hajjia ta Madina kun shirya wannan babban biki kuma naji an ce har da jamawa kuka gayyata da kudawa da kuma su kansu bangaren naki wato Guramada wato wannan biki an taba yin sa ko wannan karin ne za a yi wallahi ba a taba yin shi ba yanzu dai akalla ina ga kusan shekara uku ina cikin harka dambe tunan nake cike kuma Guramada da nake sport saboda wani jarumin su ne na gani cikin YouTube lokacin ni ban ma san Guramada ban san jamus wasu ban san ma bangaren da yake ni dai shi dai da na gani kawai na ga damban shi yayi mini kuma nayi ta kallon damban na ga damban yan Guramada dai yayi mini na sport kin Guramada yanzu dai a kallo jan shekara uku ina tare da su gaskiya wanga biki na farko ne wato kina san Guramada sosai sosai to da kike san Guramada amma ina ji a cikin gunayen na Guramada naji ana miki laƙabi da kamar bahago mai tukasara gaskiya to kin ware shi ne shi kika fi so a ciki ko kuma damban sa kika fi so shi dalili shi na so dambe dalili shi na so Guramada amma yanzu ba ban iya cana haison shi da sauran ɗan dambe ko na haison damban shi da sauran ɗan dambe da sauran dambe na Guramada a'a duka ɗai suke wurina amma dalilin shi dai na san ma dambe ban ma san dambe ba a YouTube na gane shi haka ina danna na gane ci menene wannan na ga rubuta dambe ba rus ni ba Hausa ce kenan ina yin gane harka al'adun gargajiya ne na kalla na ga dambe ana buge-buge na ci awon ga bayan yanzu ana yin shi saboda lokacin ana yin shi Niger amma yanzu an hana ba a yin shi an hana yanzu ba a yin shi na ci awon ga bayan yanzu ana yin shi na diba na ga ina ne Nigeria kuma na diba na ga dat kin bai dade ba kamar kullukin na cike na har yanzu ana damban Nigeria yanzu na ware bibiyar damba ina kallo ba hago mai takwasara gaskiya ya kai dai jarum dalilin shi nake kallon dambe dalilin shi na san ma dambe dalilin shi nake kallon dambe dalilin shi na shigo Guramada amma dukan su nawa ne dukan su ɗan damban dukan su nawa ne musamman na Guramada gaba daya da na jamus da na kudu dukan su nawa ne dukan su iyana ne to musamman na Guramada tuka gwaninki idan yi kisa bagon mai tukasa da ya kike ji a ranki ya san shi masu ba wanda daɗi daɗi nake shi mana to an aka kwale shi kuma ba ya kike ji ba ke jin daɗi kuka to idan ya taka dambe idan ya taka dambe ya kike ji a gaba kina sa ran winin zai yi ko kuma a bige shi
wallahi ka san musu ba abu ni ba hago kullu in dai ya taka dambe in dai lahiya lau yake ka san halin shi fa ha in dai lahiya lau ba hago yake wallahi ni ba hago ba ni mai shakku komi ba ni mai shakkun komi ba ni mai shakkun wani tsoran dambe ko tsoran wani dan dambe babu shi wallahi in dai yana cikin hankalin shi in dai lahiya lau yake sai dai kuma Madina tambaya ce ne ba zan zo miki da shi akwai ranan da aka buga wata wasa a jihar Kano tsakanin Bahago mai takwasara da Zazu wanda ina jin haduwa guda bakwai suka yi an ce dukkan wani Guramada a ranan a duniya bai ji dadi ba domin an masa dukan sakwara da Lagos me kika ji a wannan lokacin da Zazu ya bige Bahago ita Zazu ya bige Bahago a bizan shi Zazu kisa no yamma Bahago kana ga yamin kisa no yamma Bahago kisa shida Allah ne duwar shi kan Bahago ko Bahago iya da shi ma wanda yamma kiso shi da busarama ba to shi dan ba haka nan ne Zazu kika ji a ranki mun sani bai yace maka naji ciwo ko ban shi ciwo ba ka gane saboda ni dukan su iyana ne da kan Zazu kin kan Bahago mai Zazu ina yin shi wallahi gaskiya to ga sai yanzu gida biyu ke kina Ah wallahi ba gida biyu nake ba wallahi amma ina Zazu ina yin shi in ya bige Bahago ina shin ciwo mai ba ban sani ba dai ni ban da amba paske saboda na san wutarin sai ya rama bai damuwa ta kwarai fi sibillahi kuma na imani da Allah wannan daga Allah ne Allah ne doki Zazu ya dora kan Bahago mai takwasara in ba haka abu ne da ba a taba yin shi ba babu shi fi sibillahi to kenan dole mu yarda da ikon Allah ko ba haka nan bane To mu koma sabgan maganan biki wanda ake gayyatan al'umma. Najeriya da Niger gaba ɗaya kowa ana sauraron ki. Kuma wannan biki da za a yi kayatacce. Muna son mu ji wani irin tanadi ko kai na wasanni da za a gabatar a wannan wajen domin ya ji hankalin duniya. Akai. Wallahi akwai su wasanni kala-kala masu kyau. Ai ina ga kun saurari sanarwa ko? Aha. Akwai damban Bahago mai takwasara ma da shi Zazukin da Alasan da garkocin da wani ne namance akwai dambun Bahago Alkansila da Shaban ko akwai dambaye masu kyau sosai da za'ai kowa ya zo ya kalla ka abaro kowa baya kace ne inda kuka hada gurin madannan wasa dai sai an gaji gaskiya wallahi duk manya yan dambe za su haduwa can insha Allahu rabbi kuma za a yi wasa sosai To, masu kallon mu muna tare da Hajiyatu Madina. Hajiyatu Madina dai gurin mada ce kuma naji ta dan tsallaka wasu gefen ta ce tana da ra'ayin wasu da Jamus da Kudu da Arewa da Kudu din naki ne ko? Kuma duk ina supportin su. Sai dai ina ji ban sani ba in za a taka dambe tsakanin Jamus da gurin mada ko inda kike so a bige? A kasan dai na so gurin mada su bige. Musu ba'u to idan za a taka tsakanin Kudu da su Jamus ba su ake so a bige da Kudu da Jamus eh mu yan kallo ne a'a wai a ranki wa kika a'a wallahi mu yan kallo ne wannan kallo dai zan mi duk wanda yayi nin lahiya launi okay ba amma dai in a'a amma dai ana dambe da Guramada da kowane ne ko Jamus ne ko Kudu ni na so Guramada ya bige duka daya eh in ba Guramada ba a ciki kallo a san ranki ake so duk a wallahi guda dai ki dan ji cewa wannan ya dan fi kusa da ni a eh ni gurin mada nake ba musu ba maja babu ruwa na da ba maja da kudu a ba ni maja da kudu dan na ce ina son Zazu a wallahi to yanzu kika to da ruwa mai sanyi guda biyu a hannunki ana dan ba tsakanin dan Kudu da dan Jamus sai aka ce wannan ruwa da kika to da shi a hannunki sai aka ce ko ne kuma bukata yake wa zaki fara ba sha ruwa dano zan kace kwaya ɗaya ne kika tore shi wa za a ba eh a ke muke tawaya wa za a fara ba gamin ke ba a ke zaki fada wa zaki fara ruwan ya sha big gamin wa za a ba ne da zaki ki ko ba ki san wanda zaki ba to shi ke raji a saboda ne ke dan kuke jin mu da ta wannan tattaunawa kuma insha Allah rabbi ku biyo mu wato zuwa gurin wannan shararren biki da za a yi nata a garin Abuja diye wanda an Allah da za a yi wasanni har sai kun gaji daga nan wasanni saboda haka insha Allah me fatan ki na karshe
wallahi fata na na karshe ina ma kowa fata alheri ina fata kuma kowa Allah ya kawo kowa lahiya kuma Allah ubangiji Allah mai da kowa lahiya kaga nan ga Sokoto da nzo an gayyace ni nzo wajen bude gidan Dambanga na Sokoto da akai jiya ko aha jiya an bude jiya alhamdulillah yau ma mun tahi yanzu gobe sai mu ci Abuja ina ma kowa fata alheri ina so kuma duk wanda zasu zo wa Allah ubangiji Allah ya kawo su lahiya kuma Allah ya mai da kowa lahiya ina gayyata kowa da kowa ba kudu ba jamus ba gurmada supporta kowa yazo kowa da kowa hoto wakili yake wacce ta haure kasa ba sallama an ce ita ma wata bakauyar ta ci ta duka wato Ramatu Jaji wacce aka ce ta ba ta haure ai jara mutu ai mu ta sai ta duka bugo waya tana tambaya ya aka ya ai mu wallahi duka bata samu mu yi gudu mun saba buge kenan an buge babu wata matsala muna ba mu gudu mu tai ko ina to yi kenan to mun gode Allah saka da alkari wasu kallon sauraron mu ku biyo mu wato dan kallon wannan wasa insha Allah rabi a garin Abuja dai in Allah ya kaimu musuba a Kano na'am ka gaya ma alhajin kowa da kowa na gayyace shi a Jona kin gayyace alhajin kowa da kowa na gayyace alhajin kowa da kowa yana jin ki ban san shi ba amma kowa ya san shi eh kin gayyace ban taba ganin shi ba kowa ya san shi eh to shikenan na gayyace shi hawo jirgi daga inda yake yazo to shikenan Abuja daidai banda gobe ran Lahadi to shikenan in Allah ya alhajin kowa da kowa zai je insha Allah to Allah ka shi lafiya